barbada maka albarka. A kapta! Ana mun to. Alo? Warawali na ka shiga ne kam? Kun ga yanzu abinda zamu yi ko? Mu haɗa tashar Karjar. Kuma kuna ji ko? Kada ku damu a kaina. Na samu wata kyakkyawar tarayya a nan. Ga tana a kusa da ni. Kun ga gashi kuwa? Ga idanuwa, ga labba. Kai sashin jadawalin jikinta kake karantowa? Ka duba da kyau, ta sa takalmi kuwa? Ai ba ta jan Hausa ne. Kai tsaya. Kallo na ma take yi fa. Mai yiwa ma so take gwada min da idanuwanta. Ka ji abin da bai yake faɗa? Ba makauniya bace ba kuwa? Kai shiru ba na san tsiya. Mai yiwa nan ba da jimawa ba za ta makance a bisa ƙaunata an gaya muku. Yawa da Allah jinan, ma haɗa tashar Karja ɗin ba? Kafin nan zan tsara wannan cikar. Mai yiwa ma ƙarshe ta biyo ni mu tafi tare da ita. Bisa ganin kina gane mai sona, soyayya na sa hauka mai sona, daga yanzu waye ce maka ina kajiyo cewa ba na jan Hausa. Waɗannan mutanen suna so ne su sace ni. Sacewa? Babbar matsala mun faɗawa, yanzu wa zai taimake mu, don saboda kasu yi zargi, da sautin waka kai mun surutu. Barka dai. Wa'annan 'yan daban karka musu sauƙi, akwai al'amari mai ɗimbin haɗari. Haɗari? Duka su hudu da makamai, makaman kuma dogaye. Wannan yarinya za su sace zuwa guri nesa, lura ka ga. Kai! Yawa! Kai, ku rike! Maza ku tashi, ku rike, ku ta kare. Tashi mana! Hey! Sange? Sange! Muleka India! To an yi kenan. Masar. Sun mara wuya amma sai cakar da mu yake. Harshe. Nawa haka ma yayi. Ba makauniya bace ba kuwa. Yawwa. Mun riga mun kan sulu. Waɗannan mutanen. Wai kin ci abinci kuwa? Waɗannan mutanen. Ku kwamuso ku san gamo ku kundume ku suburbune. Algaita. Buzo ɗan pillow. Shayara, shayara. Shayara, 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 shayara.